kin san ni soja ne ba mu saba da zama ba. Leslie baya zama. Ke dai da kike mace sai ki zaki iya zama. I am here. Ko ina ga kina zaki san bi sanan da ki. Wai kuwa saboda na bi jin daɗi kina kusa da ni. Saboda kin san ko da shi aiki mu ba fa hutu ba. Saboda haka kawai just let me finish you can follow me go to san bi okay? Ina da fatan dai ba mu da. Wa yasa nake ƙara son ki. I love you too my dear. Are you soldier? Hey, are you soldier? Yaron kai na maka magana. Ina maka magana. Are you soldier? Ya ga yanzu muna magana kuma ka koma. Hey!